duk wanda ya bada amanar dukiyarsa ka ci amana ka ha'ince shi akan dukiyarsa, annabi ya ce ranar alkiyama amanar a jahannama da a sata, a ce ka je ka ɗauko ma wani kayansa ka bashi. Jama'a mun fahimta? Wani ne ya ɗauki dukiyarsa ya ce gashi a gina masallaci, sai ka je ka ci. Wani ne ya ɗauki dukiyarsa ya ce gashi a yi wa marayu kaza ko a yi aiki kaza, kai sai ka riƙe kai damuwarka da shi. Jama'a mun fahimta? To ranar alkiyama wannan amanan da ya baka a jahannama da a sa, Allah zai tambaye ka wane ya baka amana? Ina amanarsa da ya baka kaci? Sai a nuna maka ita a wuta, sai ka ce ga ta can Allah, sai ce je ka ɗauko mai kayansa. Annabi ya ce mutum zai je ya ɗauko ya hauro, sai ya yi dab da zai fito sai ta subuce ta fada, sai a ce koma ka je ka ɗauko mishi, kar ka yadda wani ya aminta da kai akan dukiyarsa ka ci amanarsa. Jama'a mun fahimta? Kai kuma kar mutane su hana ka aikin alkhairi, kar mutane su hana ka aikin alkhairi, kar mutane su hana ka aikin alkhairi. Wannan abun naka ne, abinda ka taimakan naka ne, matukar ka cire abinda ka bayar don a yi kaza. Waɗanda aka danka wa amana don sun canza fasali, ba zai canza sakamakonka a gun Allah ba zai canza ba. Matukar ka cire dukiyarka don a yi aikin alkhairi kaza, waɗanda ka danka ma amana sai suka canza fasalin abun suka yi yadda ransu yake so, ba zai taɓa niyyarka da ladanka a wajen Allah ba. Naka ne. Wata rana wani mutum ya zo da raƙumarsa wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ja'a rajulun binaqatin maktuma, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam da raƙumarsa hadda akalanta a kanta, yana rike da ita yana janta. Fakala sai ya ce hadhihi fi sabilillah, wannan raƙumar na ba da ita fi sabilillahi ya manzon Allah alaihi salatu wassalam. Fakala salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai annabi ya ce laka biha yawmal qiyamati 700 naqa kulluha maktuma. Annabi ya ce kana